Na ji an ce ana biyan haraji a Kano, nawa kuke bayarwa ne? 27,000. Faɗa min da Hausa. 20,000 har da 7. Duk wata kana kawo min 5,000. Ka ji nan. A'a na ce zan kawo 5,000. Har Alinuhu da Adam E Zango su ma suna biya. Ko na bin haraji. Ahmad shi ma na Izzar so shi ma yana biya. Ko na bin haraji. Zan illata ka. Hakuri ba ni na faɗa ba. Sharri aka yi masa. Duka dawa dan ma tambaya 15 akan Kannywood. Tambaya kuma 15 sai ka ce muna kiyo. Ta yi yawa ne? Ka dai ma Allah na tafi a lahirin ma ai kwaya takwas ne. Ina wakili ina tashin ka. Kwaya takwas zai tambaye ka rat tambayoyi siyar janna. To kun ji ko alhamdulillah.